A yanzu haka dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin garwashi, abubuwa sun cakuɗewa wato Ma'u, inda a yanzu haka 'ya'yan Alhaji Baƙo sun sa ta a gaba, kuma haka zalika matarsa ma ta ƙara sa ta a gaba, inda Ma'u ta ji daɗin al'amarin, inda Alhaji Baƙo ya sake ta. Ta fannin kuma wato Alhaji Mudan ya yi alƙawarin cewa ko ta halin ƙaƙa ne sai ya auri Ma'u, inda a lokacin baya da dama matar Alhaji Mudan ta yi farin cikin ganin yadda Ma'u ta auri Alhaji Baƙo, inda a yanzu haka dai a duk lokacin da matar Alhaji Mudan ta ji cewa Alhaji Baƙo ya saki Ma'u, hakan ya ƙara ɗugunzuma ta kan cewa ta san a yanzu Alhaji Mudan hankalinsa dole zai karkato kan Ma'u, inda a yanzu haka dai Ma'u tana cikin wani hali a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin garwashi, inda a yanzu haka dai idan ba ku manta ba, idan kuka tuna baya, Ma'u dai ba ta taɓa tunanin za ta auri Alhaji Mudan ba, sakamakon cewa ta tsani Alhaji Mudan. Sabida kafin rasuwar mijinta na farko wato Alhaji Kabiru, shine abokin Alhaji Mudan, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Alhaji Mudan ya takura da kuma matsawa ganin yadda za a yi ya auri Ma'u. Ganin halin da Ma'u take ciki, hakan yana ƙara sa shi tausayin Ma'u, musamman ma halin da 'ya'yan Ma'u suke ciki. Idan ba ku manta ba mai sauraro, Alhaji dai wato mahaifin Ma'u, shi kuma yana son Alhaji Baƙo saboda abin duniya da Alhaji Baƙo yake bashi, inda a yanzu haka dai matar Alhaji Baƙo ta yi Allah wadai da wannan hali na Alhaji Baƙo, wato halinsa kenan wanda yake bibiyar 'yan mata yake aura kuma ya lalata su ya sake su. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa har yanzu ga 'ya'yansa nan manya-manya, amma kuma har yanzu su ma sun ƙi auruwa saboda halin da yake yi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahoton da muka zo muku da shi na cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin garwashi, inda a yanzu haka dai Ma'u ta rasa abin da za ta ce, ko kuma in ce ta rasa inda za ta sa kanta, wato abubuwan suna ƙara rincaɓewa Ma'u ta hanyoyi daban-daban, hanyar da baka tunanin za ta kulle ba sai kuma ta kulle. A yanzu dai a halin da ake ciki, Ma'u dai ta rasa abin da za ta yi sabida irin cakwakiyar da take ciki a yanzu. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin garwashi. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun